Sihiri ba za ka kuma kwana da shi a jikinka ba in dai an maka sihiri kowane iri ne da izinin Allah a ranar da kai ranar sihirin zai zama babu ma'ana ya lalace. Yan masu albarka kana cikin wani hali ma'ana ko kuma kana ganin cewar akwai harkokinka ko kuma yanayin jikinka amma ka sihiri kake so wannan sihirin Allah ya lalata maka shi ko kuma a'a jin tsoro kake yi kada wani abu ya same ka to da izinin Allah in ma an maka sihirin zan baka lakanin in kuma tsoro kake ji kada wani ya ma sihiri ko menene ya same ka to da izinin Allah ya masu albarka za a dace kamar yadda kuke ji na zaka zo idan kana zargin jikinka akwai sihiri zaka zo ka miƙe tsaye sai ka kalli gabas sai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil zaka karanta ta kafa 41 bayan kayi sai ka kalli yamma amma kana yin 41 zaka ce fahazamuhum bi iznillah na rantse da Allah ko harkokinka ne suka toshe na rantse da Allah daga ranar da ka fara yi daga ranar zaka ga yanda Allah zai maka yan uwa masu albarka zaka yi gabar da yamma sai ka daure ka ƙara zaunawa ka karanta wannan hasbunallahu da fahazamuhum bi iznillah sai ka samu kaikayi koma kan mashekiya da kainuwa dan zatin Allah ka diga barbada su a cikin wannan ruwan tofin kana sha ka ji a jikinka wallahi sai ka ji kamar dan zaki zaka koma da izinin Allah babu wanda ya isa ya cutar da rayuwarka sannan kuma idan kana son Allah ya kare ka daga dukkan sharrin masu sharri zaka kalli gabas sai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil sannan sai ka karanta kursiyu kafa 9 haka zaka kusurwa na rantse da Allah abin halitta ne bai isa ya iya cutar da rayuwarka ba yan uwa masu albarka wannan sirri ne mai girma mun bayar saboda Allah ka yi shi yarin domin kai ma ka shiga cikin ladan ke ma ki shiga ladan Allah ubangiji ya cika muradi mi wa manzon Allah salati